Scoop Media Jos. A kasar Hausa, inda labari baya karewa. Jeremy Quelum Hood, wata rana sai ya fice. Kuda yaushe mu sanya alkhairi a zuciyarmu, hakan ba zai taba zame mana barazana ba, kuma ba zai taba samu canja shika ba. Wannan dambun dukiya ina nake da hanyar da zan samu. Amma kai ma ka san halin baba ai, ba a taba faɗa mishi magana so eh yadda ya fi zo sai kai ta maimaita masa. Kawo dukiyar take hannunka. Tashi ku tafi kansu sosai sosai ne ku. Babu inda zamu je. Sai dai mu tafi mu je mu neme su a duk inda suke. Mu yi gaba da su. Mu yi yakin ayi ta kawai ta kare. Babu zancen gudu duk inda suke kawai. Daga yau na yi alkawari. Na lashe takobi. Sai na kai mu sarautan jatau. Ka dawo hannunmu. Idan gobara ta taso daga kogi, mai kashe ta. Sai Allah. Dan arsi banna. Wani kaya sai amali. Liz Cook Media Jos ta kawo muku buhun kaya. Wannan shine iya abinda zan iya koya muku. Buhun kaya mai dauka sai ya shirya.